to duka wani kyau na annabi na can bisa, an har kyau na ya bayyana duk wani kyau sai ya gusa. A taro masu kyau kamata dai a nema a rasa, ko da kwada wasu masu kyau mai kyau a gun ɗaya ne. Kyakkyawa mai kyawun sufa gun Allah shi ɗaya ne. Ban har annabi na waje duk wani kyau sai ya gushe, shi hasken fuskarsa ne ke sa haske ya dishe. Wakar taba ji ya dishe ko da hasken garwashe, balle hasken fitila bai irin wannan ɗaya ne. Farko dai gashi na sa dogo baki wulik yake, sannan bayan zai na sa har wani sheki ma yake. Ƙeyarsa da goshi na sa dukkansa daidai suke, goshin wani kyalli yake na taƙaita bayanin su ne. Kun Allah shi ɗaya ne, fuska ta sa haske take wata ranar da ya raba. Fuskar ga annashuwa ba rama kuma ba ba, fuskar ba sai kulbace kuma ba sai gare ta ba. Ganin fuskar a kusa ko a nesa kinsu ɗaya ne. Kyakkyawa mai kyawun sufa gun Allah shi ɗaya ne. Launin fatar jikinsa an ce mana shi ba fari ba ne, sannan kuma na ji an faɗa an ce shi ba baki ba ne. Sam kada ku yi tunanin ko wankan tarwaɗa ne, sanin launin kalar jikin Allah ne ɗaya ya sani. Idanunsa dara-dara in ka gansu gwanin sha'awa, farin da bakin sun yi daidai sai ɗan jajaye zuwa. Sannan gashin idan kuma ya yi wa idan inuwa, ga idan da kadai yake gani na kowa duba rudi ne. Allah shi ɗaya ne. Gashi na girarsa an kace in ka gansu kamar sun haɗe, kai ka ce an kitse su ne in ka gansu kamar sun naɗe. Hanci nasa dan kyau nasa bun kallo sai ka daɗe, kuma tunai da ka gani za ka shaida ba irin su ne. Kyakkyawa mai kyawun sufa gun Allah shi ɗaya ne. Baki da ƙora nasa sun yi daidai mintuna, musamman yayi murmushi ai abun ba a magana. Labbansa gwanin sha'awa yayi shiru koyin magana, kwatance ba zai yi ba ni fatan idan musu gani.